motar ya fara yi musu nauyi tun kafin su isa Yobe, daga nan sai su sauka su shiga ƙasar Chad da yamma. Rana ta fara dusashewa cikin baƙin gajimare da iska mai ɗauke da ƙura, gaba ɗaya zuciyarsu ta fara karaya koda kuwa basu furta ba. John ne ya fara gyara zamansa yana duba agogon hannunsa. "Wannan hanya wallahi kamar babu wanda ke bin ta a yanzu," ya faɗa cikin ƙaramin murya. Maryam ta kama hannun Ihsan tana danna tsoro da ƙarfin hali. "Mun riga mun fito, ai sai gaba." Motar ta dinga kutsawa cikin ƙura da ƙanƙara har aka kusa tsallaka wata ƙaramar kwazazzaɓa da aka samu a tsakiyar duwatsu. Wani ƙara mai firgita ya tashi daga motar, ƙirƙirƙiƙa. Kafin su fahimta, tayar gaba ta tsinke da wani ƙarfin motar ta faɗi gefe. Kamar za ta tuntsire, Yazid ya damƙe sitiyari yana ƙoƙarin tsayar da ita, amma komai ya gagara. Ado ya riƙe bangon motar yana faɗin Allahu Akbar. Sai kawai suka ji dum, motar ta buge da wata babbar dutse ta tsaya cak. A nan ne shiru ya biyo baya, babu motsi sai shashsheƙar Ihsan da Maryam suna kuka. Yazid ya fita daga motar yana duba tayoyi, idanuwansa suka cika da ƙura. Tayar gaba da gefe duk sun ƙone, clutch ɗin ma ya tarwatse. "Muna cikin matsala, mun rasa motarmu." John ya farka daga